mutuncina ka tun zabe na mutuncina ka tun zabe na yawan kyauta sai mai aiki na yawan kyauta sai mai aiki na kana wayan ka kana cutar ta ne da kwankan zabe na mun sha kwana Allah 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 yarda mai dawa kowa kawai ya adana katin zaben sa dan duk wannan abubuwan da muke ba mu da katin zabe ya zama a banza a jejjen nan dan baburawa ya kare na shi dan baburawa yana wannan forum din ya karya katin zaben sa ya karya a gaban ka haka haka ba na ya karya ta yi ko ya zama dole mu karya shi tabbata ya zama dole mu karya shi sai mai dawa an gama mai dawa kana forum kana forum GNG forum kuma ka karya katin zaben ka in mai gida ji me zamu ga yayi gaskiya wannan zai iya jawo mana abun kunya ai kamun mai gida ya samu labari ya zama dole mu nemo shi da wannan abun kunya ne a forum namu a ce mutun ya karya katin zabe ina an gama mai forum namu Allah ya taimaki mai dawa waye ja da kai kai ne dan gatan oji mai dawa mu ba ikon Allah wallahi ka gagare su ai Allah ya taimaki mu gani ka elga ya ban gaye na hannun daman oga suka ce ba haka ba wallahi sai mun sassara su kowa ya ja da kai kai duk wanda ya fituwo da kai ma miya sha to in bai ma fituwo ba kowa ya ja da kai to gebi Oh, Allah ya taimako ga shi. Allah ya taimako ga. Mata su da azabe, maza su ma ai su da azabe. Mai lafiya ya da azabe, marasa lafiya su da azabe.